Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah darasinmu na yau zai yi bayani akan alama ta shida daga cikin alamomi na waƙafi da muke magana a kansu, kamar yadda za mu gani a rubuce. Alama ta shida ita ce alama wadda ake kira ƙili. Wannan alama ɗin ana kiranta ƙili. Alamatul waƙafil ja'izi. Wannan alama ta ƙili ɗin alama ce wadda take nuna tsayawa ko kuma waƙafi wanda ya halatta a yi shi. Ma'a kaunil waƙafi aula, tare da tsayi ɗin shi ne ya fi. Amma idan mutum bai tsaya ba, ya bai laifi ba, insha Allah. Nahawu misali, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a cikin suratul Taghabun a aya ta 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawma yajma'ukum liyawmil jam'. Wannan suli ne wanda muka yi magana a baya, ba shine muhallin shahid ba. Muhallin shahid din shine qili. Dhalika yawmut taghabun. Idan an kula bisa wannan nunin kasara din da aka tsaya sama gare shi ga wannan alama ta qalinan, kuma na tsaya a wurin. Da na tsaya sai in ci gaba, bayan na tsaya sai in ci gaba da karantawa. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, hadda zuwa ƙarshen aya. Haka kuma zan iya haɗewa in karanta kamar haka. Dhalika yawmut taghabuni wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan. Kunga ban tsaya bisa wannan alama ta ɗin ba, sai na wuce. Sai misali na gaba har yanzu a cikin suratul Taghabun din a ayata 16, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum. Kunga nan bisa wannan mimun ɗaurarra da aka tsaya daidai shi akwai wannan alama ta ƙili, kuma na tsaya nan. Bayan na tsaya sai in ci gaba, sai in karanta wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Haka nan ma ya halatta idan zan karanta in tsayawa nan in haɗe su gaba ɗaya in karanta kamar haka. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Idan an kula ban tsaya bisa wannan dalilin ba, na haɗe gaba ɗaya wurin. Abin da nake so a fahimta anan shine ita wannan alama ta ƙili ɗin nan alama ce wadda take nuna waƙafi ko kuma tsayawa wanda ya halatta a yi shi, tare da tsayawa ɗin ya fi. Amma kuma idan mutum ya wuce bai tsaya ba, ya yi insha Allah. Nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.